Diamond Star da ke gam Kaduna garin gwamna in ka isa gina gida a jihar mu kaf arewacin Najeriya babu babban gidan ɗaukan hoto kamar na Diamond Star Photos da ke garin Kedi. Babban wuri ne na burgewa da ƙawatarwa, an tsara shi bisa tsari ba su da tsara, ma'aikata burjif masu aiki kan jiki kan ƙarfi cikin ƙwarewa da gogewa, ga kuma kayan aiki kamar a Alabama, America. Ina uwar biki Hajjaji matan manya ko Big Girl babbar yarinya da su Alhaji uban taro, kai har da guys iyayen fansi. Diamond Star Photos sun tsere wa tsara kaf a arewacin Najeriya. Hoton biki ko taro, suna, birthday ko launching, dina da kwaftan har da siyasa. Diamond Star Photos sun daga tuta, mawaka da 'yan fim su ne shaida. Dukkanin hoton da kaga ya shahara can aka yi sa. Suna nan a namba 4 Gamji Gate na farko. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran lambobin waya kamar haka: 08051601287. Daga ku an rufe kofa. a gidan kuma zo mu yi